Labarin zakara mai suna Kokari. Kokari wani zakara ne da yake rayuwa a wani ƙauye mai zaman lafiya, duk da dai baya jin magana. Bisa al'ada zakaru sukan tashi duk dare su yi ta kira suna ƙwallar ƙara, amma shi wannan nasa daban yake. Misalin ƙarfe 10 dare yake tashi ya yi ta ƙwallar kira yana ƙara har gari ya waye, yana damun mutane, yana hana su bacci. Haka dai ya ci gaba da yin wannan ɗabi'a tasa, yanda yake so a ƙauyen nan haka yake yi. Baya jin kunyar uban kowa, baya ɗaga kowa ƙafa, yabi wannan kaza yabi waccan kaza. Haka dai ya ci gaba da rayuwa a wannan ƙauye, hatta mutane ta ɓarar musu da kayayyaki suna ta haƙuri da shi. Wata rana kaji suka ce bari sun san dabarar da za su shirya masa, suka yi mai ƙarya suka ce sarki yana neman zakaran da zai iya yin cara sau 1000. Aiko Kokari ya ce zai iya. Haka ya je ya hau kan bishiya yi ta ƙwallar ƙara har muryarsa ta dakushe, ya gaji ya kwanta. Bayan nan Kokari ya fara gane kurkurensa, muryarsa ta dakushe. Da ganin haka sai ya fara girmama mutane, yana gaishe da su, ya ci gaba da rayuwa da sauran kaji cikin lumana. Wata rana Kokari yana rayuwa sai ga wani ƙaton zakara nan ya zo. Wannan kaji suka ce kai wannan zakara ya fi Kokari iya murya mai daɗi. Nan take baƙin ciki da kishi ya turnuƙe zuciyar Kokari. Kokari ya bi shi da kokawa, haka suka yi ta fafatawa har Kokari ya kore shi daga wannan guri. Bayan nan kwana 2 Kokari sai ya samu sanarwa cewa sarki yana so ya sa musu gasa domin a ga zakaran da ya fi kowanne ƙwazo gurin yin kira. Aiko da jin wannan labari Kokari ya yi murna, aka shirya ranar gasa. Kokari suka tafi fada da sauran zakaru. Sarki ya musu barka, ya karɓe su hannu biyu. Bayan nan aka ce Kokari ya fara. Aiko Kokari ya tashi ya dage ta ƙarƙari, ya yi ta ƙoƙari, amma murya ta ƙi fita. A lokacin sauran kaji da zakaru da sauran mutane suka yi ta tafi suna ihu suna masa dariya. Daga daidai ƙarshe sarki ya ga ƙoƙarin kowane zakara, ya ɗauki kyauta ya ba wa wa'innan zakaru. Tun daga wannan lokaci Kokari ya gane kurkurensa a rayuwa. To babban darasi a nan shine kishi yana lalata zumunci. Haka wanda ya kuskure ya nadama ya tuba, Allah yana ba shi wata daraja ta musamman a cikin mutane kullum.